أمة تي في تشر الأمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم ضياء ونورا ورفع أهله وجعلهم بعد الأنبياء ورثة للهدى والبينات، وكفى بربنا هاديا ونصيرا. نحمد الله حمدا كثيرا ونشكره شكرا جزيلا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أيها الأحبة، لقد نزل بنا في الأسبوع الماضي خطب جلل وأمر عظيم، ولقد فوجئنا بوفاة إمامنا الشيخ آدم شريف رحمه الله تعالى، رحمه الله رحمة واسعة، وتغمده بواسع رحمته وأسكنه فسيح جنته، وجزاه الله عما قدم للإسلام والمسلمين خيرا. رحل وترك في الأمة فراغا يصعب ملؤها، لأن كلا يملأ فراغه. رحل رحمه الله تعالى، وبكاؤنا عليه ليس بكاء عاطفة، ليس بكاء عاطفة فحسب، بل بكاء على نور انطفأ، وحصن من حصون الدين قد حدمه الموت. وقد كان شيخنا كما تعرفون أيها الأحبة ذا همة وقورا، حريصا على جمع الكلمة، ساعيا على تخفيف معاناة الملهوف. عباد الله، إن رحيل العلماء والدعاة والمصلحين لهي مصيبة، لأن في ذهابهم ذهابا للعلم الذي يحملونه وتوقفا للدعوة التي ينشرونها، وانحصارا للعمل الخير الذي يقومون به. الأرض تحيا إذا ما عاش عالمها، متى يمت عالم منها يمت طرف. فالأرض تحيا إذا ما الغيث حل بها، وإن أبى عاد في أكنافها التلف. وأصدق من ذلك قول الله سبحانه وتعالى: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه: خراب الأرض بموت علمائها وفقهائها وآل الخير منها. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: عليكم بالعلم قبل أن يقبض، وقبضه ذهاب أهله. لأمرك ما الرزية فقد مال، ولا شاة تموت ولا بعير، ولكن الرزية فقد فض، يموت لموته خلق كثير. عباد الله، نسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يوفقنا للسير على النهج القويم، وأن يغفر للشيخ آدم شريف، وأن يجزيه عنا وعن الإسلام والمسلمين خير ما جاز عالما عن أمته وبلده. اللهم نور قبره، اللهم ارحمه تحت الأرض، اللهم ارفع درجته في المهديين، اللهم أخلف في عقبه، اللهم اجعل البركة في أبنائه وأهله،
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya ilimi ya zamo aski kuma ya ɗaukaka masu ilimin. Allah ya sanya su suka zamo su ne magada bayan annabawa, magada na shiriya, sun gaji annabawa ta fuskar shiriya da kuma yi wa mutane bayanin abin da suke bukata na hanyoyi na shiriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya isa mai shaida ko mai shiryarwa ko mai bada nasara ga bayinsa. Muna gode Allah godiya mai yawa, muna gode masa bisa ga ni'imomin da Allah ya yi mana, kuma muna shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa lalle manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo wato bawansa ne kuma manzonsa ne. Ya ku yan uwa musulmai, hakika tabbas a satin da ya gabata wani al'amari mai girman gaske ya same mu wanda ya girgiza zukatanmu. Al'amari ne mai girma wanda limaminmu Malam Adam Sharif tsawon shekara 23 yadda ce ba musalla wannan masallaci, Allah ya ɗauki ransa, Allah ya karba bakoncinsa a wancan satin da ya gabata. Muna roƙa Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya aska kabarinsa, Allah ya bashi aljanna firdaus, Allah ya saka masa alkhairi game da karantarwa da ayyuka na alkhairi wanda ya gudanar a lokacin rayuwarsa. Kurakuran da ya kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya albarkaci zuriyarsa, ƴaƴansa da ya bari da iyalansa Allah ya musu albarka. Tabbas mala ya tafi ya bar babban gibin da ba za mu iya cika shi ba. To kowane mutum yana cika gibinsa ne. To gibin da mala ya bari gibi ne wanda ba zai ciku ba. Mala ya tafi muna kuka a kansa, amma kuka na gaskiya shine muna kuka cewa askin da mala ya ce bayarwa wannan askin ya mutu, wannan askin ya tsaya, karantar wanda yake yi ya tsaya, ilmantar wanda yake yi ya tsaya. Malan jigo ne, katanga ce babba, kuma muna kuka saboda wannan katangar ta rushe. Malan kamar da kowanne mu ya sani mutum ne mai himma, mutum ne mai himma ko mai daraja kowa, mutum ne mai kokari. Daga cikin abin da ya ce da shi na ɗabi'unsa, baya son ya ga mutum biyu a ce wata takarda wato wata rashin jituwa ta shiga tsakaninsu, sai ya san duk yadda zai yi ya zama cewa an samu ainihin wato daidaito tsakanin al'umma. Daga cikin ɗabi'unsa, idan wani mutum ya shiga cikin wani yanayi yana bukatar taimako, to idan abin ya biyo ta hanyarsa sosai inda karfinsa ya kare, mala yana iya wato abin da shi ya fi bukata ya dauka ya ba wani. Malam yana iya neman taimako saboda wani, domin ba a yi ma wani ba ya yi fushi, ba wai don saboda ba a yi masa ba. Waɗannan tsawon shekaru 23 wadda tun daga 2003 da aka kafa wannan masallacin, tafiya ta yi nisa, amma bai taba gajiya ba, in ba karshe-karshen nan da ruwa wani lokacin haka za mu zo ruwa ya jike mu a hanya sai mu zo da kayan mu a hannu, amma duk da haka bai taba gajiya ba in ba wannan karshe-karshen ba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya saka masa alkhairi akan wannan gudunmawa da ya bayar wa addinin Allah. Allah madaukakin sarki ya sa aljanna firdaus tace makomansa. Tabbas rasuwar malamai da masu da'awa da masu kawo jara a cikin al'umma musiba ce babba, domin tafiyan ilimi ne wanda suke dauke da su, kuma da'awa da suke yi da'awa da suke yi wanda suke yadawa zai zama sanadiyar wato a sayuwar wannan da'awar, kuma aiki na alkhairi wanda suke aiwatarwa ya tsaya.
wani mai magana na cewa kasa tana rayuwa ne da rayuwar malamanta. Duk lokacin da aka samu malami ya rasu to wani jefe na kasa ya ta mutu, da aka samu mutuwar wani malami wani jefe na kasa ya mutu. Kasa tana rayuwa ne idan ruwan sama yana ainihin sauka a kanta, amma idan aka ce ga kasa ruwan sama ya rike mana bai sauko ba, to wannan kasa sai zama mai ta mutu. To malamai su ce zamo a matsayin mai wato ruwan sama ga ita kasar. Kamar da kasa ba za ta rayu ba sai da ruwan sama, haka kuma al'umma ba za su rayu ba sai da malamai. Idan muka duba a rayuwar dan adam, lokaci zuwa lokaci mutum ce bukatar ruwa, lokaci zuwa lokaci mutum ce bukatar ruwa. Shi yasa Allah cikin hikimarsa Allah bai sanya a tsawon shekara kowane lokaci ruwa na saukowa ba, domin da saukowar ruwan za ta sauko a tsawon shekara gaba daya, to maimakon ta bada alkhairi sai zo mai cutarwa ga bayi. Amma su malamai kowane lokaci ana bukatar su, ana bukatar fatawarsu, ana bukatar karantarwarsu. Muna bukatar wato a karantarwarsu a zamantakewa da iyayenmu, zamantakewa da 'ya'yanmu, zamantakewa da iyalanmu, zamantakewa da abokananmu, kai duk wata mu'amala sai ka bukaci, kana bukatar wato wanda zai nuna maka cewa ga hanyar da idan ka bi za ta kai ka ga samun tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya yi gaskiya a inda Allah yana cewa ashe ba ku gani ba cewa ita kasa muna zuwa mata, muna rage ta daga wato jefenta. Abdullahi dan Abbas yana cewa ma'anar fadan Allah cewa kasa muna rage ta daga jefenta shine mutuwar malaman. Duk lokacin da wato wani malamin ya rasu to sai a zamana cewa wato kamar tamkar kasa wani jefenta ne ya mutu. Abdullahi dan Abbas yana cewa rushewar kasa shine rushewar wato mutuwar malamanta da kuma masananta da kuma mutane masu aiwatar da alkhairi a cikin al'umma. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa alaikum bil ilmi, ku lizimci ilimi fa jama'a, ku lizimci ilimi qabla an yuqbada, kafin a dauke ilimin. To akwai lokacin da Allah zai dauke ilimin, wa qabduhu, daukewar ilimin da Allah zai yi shine zahabu ahlihi, shine tafiyar ma'abutan ilimi, mutuwar malamai masu karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wataala ba zai dauke ilimi ta hanyar zare ilimi daga cikin kwakwala ko zukatan mutane ba, walakin yantazi'uhu bi qabdil ulama, sai dai Allah yana daukewar ilimi ne ta hanyar dauke rayukar malamai. Haka Allah zai ta dauka malami daya bayan daya, har in aka kai lokacin da ba a samu wani malamin da zai karantar da mutane ba, ba a samu wanda zai bada fatawa ba, ba a samu wanda zai nasiha ba, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su dauko wasu kawuna jahilai, ba na su dauko wasu shugabanni su sa su gaba wanda ba su sani ba, su kuma fa aftau bi ghairi ilm, sai su ringa bada fatawa ba da ilimi ba, fa dallu wa adallu, su sun bata sai kuma su batar da mutane. To saboda haka abun yace da hadari, yace da tashin hankali duk lokacin da aka samu mai karantarwa, domin me a wannan unguwar ko a wannan garin da mai shi yace karantarwa, to a wannan wurin an yi hasararsa, gudunmawar da yace bayarwa ta mutu. Shi ta wani mai magana na cewa ina rantse maka da Allah cewa babu wani bala'i wato rasa dukiya ba wani bala'i bane, don ita dukiya idan aka rasa ta ana iya samun sama da abin da mutum ya rasa. Don a rayuwar mutum za ka ga a rayuwarka ka sha ka yi hasara ka sake farfadowa, wataƙila ka farfado fiye da yadda kake a da. Hawa mutum yana da dabbobi da yawa ya rasa su ba hasara ba ce, mutum yana da rakuma da yawa ya rasa su ba hasara ba ce, amma hasara ta gaskiya ita ce hasarar da za a rasa mutum ɗaya wanda jama'a masu yawa ba za su iya cika gibinsa ba, a rasa mutum ɗaya wanda jama'a da yawa ko an taru ba za su iya bayar da gudunmawa da yake bayarwa ba. Wannan shine babban hasara wanda dole ne wanda ya san abin da yake yi ya yi kuka da irin wannan rashi. Yan uwa musulmai, wato abubuwan da ya kamata mu yi wa kanmu tanadi ko mu yi wa kanmu wa'azi shine cewa rayuwar nan kamar da muka sani ba ta da tabbas, rayuwar nan ba ta da tabbas, rayuwar nan ba ta da tabbas jama'a.
watanni 2 ko 3 da suka wuce idan aka ce za a kai lokacin da za a ce mala a ba wai bai zo masallaci ba wai ba shine zai bada sallah ba wai baya Lagos ba a duniya gaba ɗaya babu shi, ba wanda zai yarda amma gashi nan abun kamar mafarki ya zama hakikanin da ba wani wanda zai sai inkari. Wannan abin da ya faru ni da kai wace da tabbacin cewa haka din ba za ta faru da shi gobe ko jibi ba ko zuwa an ji wannan da minti 10 ko minti 5. Tabbas kowane mutum duk wani mai rai ya yarda zai mutu, domin an mutu a gabansa ya gani, amma babu wani abu wanda yace hakika, babu wani abu wanda yace tabbatacce wanda yi kama da almara kamar mutuwa. Abin ma'anar kowa ya tabbatar, amma in ta zo a lokacin mutum zai ga cewa abun ba wasa bane. Saboda haka ba abin da ya rage mana jama'a shine mu yi tattali, mu yi tanadi. wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Mu yi tattali, mu yi guzuri jama'a, domin me mafi alkhairin guzurin da ya kamata ni da kai mu yi na tafiya zuwa ga Allah, wanda tafiyar nan tana nan a gaban mu, dole sai mun yi ta. Kuma idan lokacin wannan tafiya yayi, ko ina da guzuri ko kana da guzuri ko ba ka da shi ko ba na da shi, dole za mu tafi. Domin shi wanda Allah ce aikowa ya zai doka dan adam, shi in ya zo fa ba abin da ce gabansa sai dai aiwatar da hukuncin Allah. Domin Allah ya riga ya yabi mala'iku, ya ce mai la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Mala'iku ba sa saba Allah umarnin da Allah ya ba su, abinda Allah ya ba su umarshi shi ke aiwatarwa. Tunda ran da za a aiko mala'ika ya zo ya dau raina, ban isa in ce masa ya jinkirta mu ya jinkirta ni ba. To kaga abin da ya fi cancanta in yi tanadi domin zuwansa. Kuma wa kullu ma huwa atin wa kullu atin qarib. Duk wani abu wanda aka ce zuwa zai yi, wallahi zai zo. Kuma duk abin da ce zai zo kusa yake. Allah ce inna anzarnakum azaban qariba. Allah ce muna muku gargadi game da azaba na kusa. Tunda Allah ya riga ya yi wa'adi, ya yi alkawali, ya zartar, ya buga stamp, to ya riga ya zo ya gama. Sai Allah ce ata amrullahi fala tastajilu. Al'amarin Allah game da tashin alkiyama ya riga ya zo fa, ya riga ya zo. Me na gaggauta, me na neman sai wai ya zo yanzu ko abin nan. Bahaushe ya ce me sannu baya hana me baya na zuwa. Sannan kuma komai nisan jifa ina zai yi, kasa zai yi. Dan uwa muna tare da Malam Adam, bacci ce raba mu tsawon shekara 29, tsawon shekara 29 sai dai bacci ya raba mu. Mun zo tun ba ko ɗaya daga cikin bai aure ba, muka yi aure, muka yi 'ya'ya, muna tare. Aikin alkhairi ya hada mu, mu yi fada, mu yi fushi da juna, mu shirya, mu yi dariya, haka muke ta tafiya. Amma kwatsam lokaci da mutuwa ta raba mu, kuma shi ce na sai da mu je mu tarar da shi. Wannan babu wa'azin da yake wannan, babu wa'azin da yake wannan. Duk wa'azin da Allah zai wa dan adam, to wannan bayan wannan abin al'amar da ya faru. Domin ne mutumin da kace tare da shi ya tafi ba za ka gan shi ba, to kaga ana ga mace kai ma ka shirya, domin abun layi ba layi ne. Wannan layi din sai ya zo kanka, sai ya zo kaina. Saboda haka mu ainihin mu tuba ga Allah, mu jara ayyukanmu. Sa'annan kuma abin da ya kamata mu koya darsa daga cikin wannan abu shine me, duk yanda Allah ya hada mu akan aiki na alkhairi, mu yi hakuri da juna, mu yi hakuri da juna. Duk yanda Allah ya hada mu akan aiki na alkhairi, don mu duba a nan aiki na alkhairi ya hada mu, kowa da jihar da ya fito, wani ma da wata kasa ma ya fito, amma an zo an hadu, an zamo yan uwan juna, an zamo ɗaya, ko wani ko wato muna murna da murnar juna, muna jin zafi da in wani abu ya samu dai daga cikin mu. In ba imani da Allah ba abin da zai iya hada kan mutane irin wannan ba. To irin wannan tafiya, ana tafiya irin aiki na addini, to dole a matsayin mu na yan adam za mu kuskure ma juna, don mu ba mala'iku bane. Allah subhanahu mala'iku na Allah ya ce mu ba sa laifi, domin mala'iku da annabawa su kadai ne waɗanda Allah ya kare su ba za su yi laifi ba. Amma kowane dan adam a matsayinsa da dan adam, annabi yana cewa kullu bani adama khata'u wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk wani dan adam mai kuskure ne, kuskure ko mai yawan kuskure ne, an gane ko? Amma mafi alkhairi daga cikin masu kuskure sune masu tuba zuwa ga Allah. To saboda haka kullum mu ringa duba menene abin da ya hada mu
aikin alkhairi shi ya hada mu. To sai mu riga duba juna akan haka, sai mu amalanci juna akan haka, sai mu yafe ma juna ko mu kawar da kai daga laifuka, domin dan adam a matsayinsa da dan adam in yana tare da kai dole sai ya kuskure maka. Don mun fahimci wannan, to shedan ba zai rusa ainihin wannan abin da imani ya hada mu ba, domin wannan tarayya ita ce tarayyar da za ta amfane mu ranar gobe kiyama. Wannan tarayya, wannan haduwar wace haduwa ce? Haduwa ce ta Allah da annabi ta hada mu, haduwa ce domin bautawa Allah, haduwa ce don yin aikin Allah. To wannan haduwar ita ce haduwar da za ta amfane mu ranar gobe kiyama. To idan muka yi wa juna uzuri a inda kowannen mu ya gaza, muka karfafa juna duk inda muka ga dayan mu yana kan alkhairi, to wannan tarayya za ta amfane mu a nan duniya, kuma ta amfani bayan mutuwar mu, kuma ta amfane mu lahira. Muna fatan malam Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama gare shi. Mu kuma da muka saura Allah ya ba mu guzurin tarar da su, Allah ya ba mu guzurin tarar da su. Muna sanarwa malam wanda yake mu'amala da mutane da yawa, duk wanda ya san cewa akwai bashi tsakaninsa da malam, to jama'a a can unguwanmu duk an zauna yin itifaki, mutum ya zo ya yi bayani. Ina fata fahimta, domin hakki ne, don daga cikin gatan da za a yi wa mamaci in an sai yana da basu suka a biya, wannan shine gata. Domin annabi yana cewa idan mutum ya rasu, ko da shi dan aljanna ne, to za a dakatar da ransa, ba za a bar ruhin sai shiga aljanna ba har sai an biya bashin da ake bin sa. Sa ce ga aljanna ma ba za ka shiga ba, domin bashin da ake bin ka sai an biya. Shi yasa daga cikin abin da za a nuna ma mamaci soyayya da kauna shine idan ana bin sa bashi sai a biya. Saboda haka ba abin kunya bane bashin da wani mu yace bin malam, yace ina bin shi bashi kaza sai a biya. In babu ba za a bin sai a nemi yafiya ko a nemi raji, duk wannan musulunci ya yarda da wannan. Ko ko a ni ina bin sa amma jama'a ku shaida na yafi, duk wannan shari'a ta yarda da wannan. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da babban abin da muke bukata. Sannan kuma kar mu manta da shi a cikin addu'a, da'ima duk lokacin da muka tuna da shi sai mu dinga yi masa addu'a, domin wannan addu'an da za a yi wa mamaci yana zuwa gare shi. To Allah yana cewa walladina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanda ya nuna cewa idan musulmi ya rasu, in aka samu wani dan uwansa musulmi yayi masa addu'a, wannan addu'ar Allah yana karba, ko da shi da shi ba su hadu ta wato dangantaka ta jini ba. Wannan addu'a mai imani yi wa dan uwansa mai imani, Allah yana karba wannan addu'a. Saboda muna fata Allah ya gafarta wa malam. Sannan kuma ga envelope na neman taimako na wato an bude na taimako na tallafa ma abin da ya shafi gidan malam. To saboda haka jama'a dai suna kokari kwarai da gaske, domin a yanzu haka taimakon da jama'a suke bayarwa yanzu an samu kusan miliyan 1.5. Jama'a suna kokarin, Allah ya saka wa jama'a da alkhairi. Yanzu da muka zo din magajin gari nan FSHO, Allah a cikin hikimarsa shi ma ya sa 50,000 a cikin wannan taimakon. Saboda haka wannan kofa a bude take ga duk wanda voluntary ya ga cewa zai iya taimaka, akwai wakilai mu anan zai iya bayarwa, za a tura cikin wannan account. Ya zama da cewa bai kamata a ce rasuwar malam a ce wata daya wata biyu iyalansa sun fara abin nan din ba. So za mu yi kokari mu da muke a raye, wannan nuna soyayya da kaunar da za mu yi mu yi kenan na yan uwantaka ta imani. Ina fata an fahimta, wato Allah shine mai yi, amma mu za mu yi ne don mu samu yardan Allah. Ina fata an fahimta, in mu yi din kuma Allah ne zai yi amfani da mu yayi, ko da ba mu yi ba Allah zai yi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalahum. To saboda haka wannan kofar a bude take ga duk wanda yace da wani abin da zai yi abin nan, in yazo za a bashi account din wannan din, da an tura sai ni kuma ayi kokari a turo mun tela wanda zai tabbatar da cewa, don saboda bibiya da abubuwa kusa lamari na kudi, muna so dai komai da zama transparency, komai a bayyane, in yaso jama'a su gane cewa ga yadda aka yi, da wannan zai karfafa wa jama'a, ko da gobe an nemi mutane za su bayar. Ina fata muna fahimta. Allah ya saka mu jama'a da alkhairi. Tun daga lokacin rashin lafiyar mala har zuwa rasuwarsa, tabbas mutane FSHO kun cire tuta, kun yi abin da ya kamata. Mu ba abin da za mu ce da ku sai da mu ce jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa Allah ya shiga cikin lamuran ku, Allah ya zo muku wakili, Allah ya sare muku al'amura gaba daya, dukan damuwoyin gaba daya Allah ya sare mana. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa malam, ya gafarta iyayenmu da sauran malaman da suka riga malam har bayan malam, mu kuma Allah ya gafarta mu idan lokacin mu yayi. Allahumma islamu wal muslimin
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. أمة TV تشر الأمة.